bar su su yi ilimi su share mana hawaye. Ya kuke ji a ranku lokacin da kuka ga matanku a gadon asibiti kuka ga cewa wani namiji ne zai duba su ba mace ba? Ya kuke ji idan kuka ga namiji ne zai caza matanku a filin jirgi ba mace ba? Kukan kai ƴaƴayenku makarantu amma kukan ga wasu matan ne suke karantar da su waɗanda ko dan kwali ba su da akan su kuma su ne suke tarbiyyar ƴaƴanku. Ku kalli wannan bidiyon har ƙarshe za ku fahimci abin da na saita. A wannan zamani namu muna ta yin baya a cikin abubuwa da dama ba dan komai ba sai dan ƙarancin ilimi da muke fama da shi musamman a ɓangaren mata. Na shiga damuwa sosai bayan dogon nazari da bincike da na yi akan wannan matsalar. Ku biyo ni a cikin wannan bidiyon za ku gaskata hakan. Tunda sanyin safiya na ɗauko waraka da alƙalami na zauna akan kujera na fara nazari da rubutu akan muhimmancin ilimin zamani wa matanmu a yau. Na fara ne da shiga cikin jami'o'inmu domin su ne jigo wajen samun waɗannan abubuwan da na ambata da farko. Amma sai na ci karo da ƙarancin ɗalibai mata da kuma malamai. Wannan ba komai janyo haka ba, face mummunan kallo da ake yi wa makarantunmu na jami'o'i a yau. Abin da al'umma suke faɗa shi ne cewa duk macen da ta je jami'a wato makarantun da take ta gaba da secondary takan lalace ne. Shi ne abin da ya jawo mana duk wani cikas. Sai dai abin da kuka kasa fahimta shi ne akwai mata da yawa da suka lalace kuma ba 'yan jami'o'i ba ne. Wannan yana nuna cewa lalacewa ba daga makarantu ba ne, daga yanayin tarbiyya ce da 'ya'yanku suke samu daga gida. Ya zama dole mu saka 'ya'yanmu mata makarantu domin su ne suka fi cancanta da su duba matayenmu a asibitoci kamar yadda malamai suke cewa. Mace musulma ce ta fi cancanta da ta duba 'yar uwarta mace. Idan babu ta sai mace wacce ba musulma ba, idan babu sai namiji musulmi, idan babu sa'annan namiji wanda ba musulmi ba. Kun ga ba ma buƙatar sai an je wannan babin na lalura. Na san za ka yi farin ciki idan ya kasance ka tarar da matar abokinka ko kuma 'yarsa cewa ɗaya daga cikinsu ce za ta yi karɓar haihuwar matarka saɓanin wasu da baka ma sani ba. Amma ta yaya hakan zai faru sai mun bar su sun yi ilimi? Haka idan muka dawo a ɓangaren ilimi akwai ƙasashe da dama da gwamnatocinsu suka gina musu makarantu waɗanda suka kasance na mata ne kawai, kamar irin su Saudiya, Misra da makamantarsu. Za ka ga zallar mata ne suke karantarwa kuma zallar mata ne ɗalibai, ba namiji ko ɗaya ko da lecturer bare ɗalibi. Sukan karantar da junansu cikin shiga ta musamman. Wannan ya taimaka suka guji duk wani cikas. Yanzu mu ɗauka cewa ka saka 'ya'yanka makarantu sai ka tarar duka waɗanda za su karantar da 'ya'yanka ba musulmi ba ne. Yaya kake zaton 'ya'yanka za su kasance? Ina fatan kuna lura da inda na dosa. Ina nufin koyi da malamansu, domin fa shi malami royal model ne. Mutane suna son koyi da malamansu tun daga shigarsu ta tufafi har zuwa kan ayyukansu. Kun ga anan 'ya'yanku za su yi koyi da kiran wani wanda ba Allah ba, domin idan za ta shigo aji ba za ta yi sallama ba. Idan wani abu ya faru a cikin ajin shi ma haka ba za ta kira Allah ba. Haka na ɓangaren shigarta shi ma ba lalle ba ne ta yi shiga irin taku. To amma idan ya kasance mun bari 'ya'yanmu da matanmu
sun yi wannan ilimi. To kun ga anan ba mu da wani cikas, domin duk wani abu da za ta yi zai kasance a addini ko a al'adar mu. Idan za ta shigo aji za ta yi musu sallama ne, idan wani abu ya faru za ta kira Allah ne. Misali, Ali zai faɗi a ƙasa ta kira sunan Allah ta ɗauka. Wani yaro zai yi wani abu ta hana shi ta ce ba kyau bari, ba za ku san da haka ba sai a lokacin da ya faru da ku a zahiri. Kuka ga ƴaƴanku suna ɗabi'u da suka saɓawa addini da al'adar ku, kuma na san ba za ku so hakan ba. Ina ce a ɓangaren filayen jirgin saman ma haka ne, muna buƙatar matan da za su tsaya a can domin bincike da ake yi wa matanmu. Amma idan ba haka ba, kana gani wani namiji ne zai caza matarka ya taɓa har gurin da bai kamata ba, kana ganin hakan daidai ne? Domin canza wannan tsarin, to mu bar su su yi ilimi, su maye mana waɗannan gurabun. Mu daina lissafawa a yanzu, domin na san kun farko daga tunanin da kuke yi a baya. Wurin yin abin da ya dace shi ne a kowane ɓangare da kuka sani muna buƙatar hakan. Saboda haka ku yi tunani mai kyau, ku je kuma ku aiwatar da shi domin mu canza al'ummarmu. Ku yaɗa wannan bidiyon ta ko'ina har ya kasance duka Hausawan duniya sun kalle shi.